Kaunar ka muke yi da manzona, amince mana da maulana. Farko Allah zan sawa a dukkanin lamurana, ya bani yaban gobe kaji mai girma. Kara salati ga manzan Allah da sahabban manzona, gaisuwa na ƙara miƙowa ga masoya manzona, kamar su alaran masanin daji masoyin manzona, da mama na masoyiyar manzona. Mabi annabi talent ne, muso annabi obligation ne, mi murna a gaban shi hono ne, yarda da shi hono ne, mu ba shi ran mu gifted ne, mu kaunashe shi general ne, mu bi shi mu kama leader ne, mu amanta da shi winning ne, mu ba shi kan mu fawa ne, mu ce sai shi wonders ne, mi alfahari da shi goodness ne, mi koyi da shi ability ne, mu tsaya a wurin shi abide ne, mu nema a wurin shi free ne, mi tunani ma'aiki hono ne, matawakin shi lightful ne, mi kirarin shi excellence ne, mu ba shi zuciyar mu unity ne, mi maulidi din shi universal ne, wanda bai san ka ignorant ne, wanda yake ka san yayi regret ne, a lokacin da za a sa shi a hell ne, wanda ya barka direct to fire ne, ni awal abijan ka empty ne, ina bukatan a bani dan prophet ne, ni baban gida a kirarin ka minus ne, ina bukata a tabani dan something ne, ni na annabi a point dan ka nothing ne, ina bara a koya min dan Fatimat ne, ni Muhammad ayaban ka stranger ne, na san za ka yarje min dan kai skill ne, Fatimat muna gaisuwa ke moda ne, wanda ya barki ya zama damage ne, ni dai gashi na tatata ayaban ka ni lena ne, manzo a ƙara man sani dan kai teacher ne, ni dai komai ban sani ba a taya ni dan kai understanding ne, shine Allah yake so saboda shi gracious ne, shine yake da arzikin Allah saboda shi provision ne, shine jin daɗi a rayuwar mu an shi delicious ne, shine mai ba mu ya ƙara an shi ma'aiki sai ba ne, sai dai shi ma'aiki more than that ne, duk wanda ya barka ai shi sickness ne, wanda ke kokwanto akan ka ai shi disease ne, gaisuwa a gare ki Fatima saboda ke hero ne, murna nake yi da samun ku saboda ke position ne, har mutuwa na ina so in tsaya a wurin ki saboda ku my choice ne, ni baban gida a yaban ka ban saba ba, ni useless ne, mamata tana miƙa gaisuwa a gare ki saboda ke wina ne, muna roƙo a wurin ki saboda ke free ne, komai ki ba mu saboda ke more than that ne, muna miƙa gaisuwa kuma a gare ki saboda ke ability ne, muna dingina a gurin ki saboda ke seba ne, you are more than that ne, Fatima gaisuwa nake karawa. Kaunar ka muke yi da manzona, amince mana da maulana.